kayanka. Wai go juyo zuciya tana ta bulaye dawo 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 dawo. Taho ya ka abokina taho karmi ban kwana. Dawo dawo gida garin mu bai maka zafi ba. Za kai aboki na abadan ba ban kwana. Dole zan dawo nisa na ba zai maka daɗi ba. Aburi za ka yi aboki dawo baya so ku yi ban kwana. Abotar mani da kai ta zama kamar rama abota ba. Tamkar ciki ɗaya mun ka fito halin mu bai saba ba. Kamar dai kamar ya tagwaye kama ɗaya ce ba ni ba. Wanda babu hannun dama musafa ai ba a yi ba. Aburi za ka yi aboki dawo baya so ku yi ban kwana. Abota kamar ya jini ɗaya rabuwa ba daɗi ba. Shakuwa tana da daɗi sai a wajen rabuwa da zabi. Na yanke hukuncin zan tafi ni ko babu nabi. Na sani da cewa soyayya tana da ƙarfi. Shari mata na niyyar haddasa gaba. Aburi za ka yi aboki dawo baya so ku yi ban kwana. Abota kamar ya jini ɗaya rabuwa ba daɗi ba. Soya ka aboki na niyyar tambayar ka. Azatun kamata za su kai mini martabar ka. Kasa da wakar mini soyayya ba na shakka. Barbatu da mata sai zama mai ne maka so. Aburi za ka yi aboki dawo baya so ku yi ban kwana. Abota kamar ya jini ɗaya rabuwa ba daɗi ba. Ka tuna a baya bana nan kamar mana a tare. Ka yarda da ni na yarda da kai komai mu yi tare. Yau gashi rana ta zo wacce za mu ware. Mata ta ka aura in ko ka ki ba za ni yabe ba. Aburi za ka yi aboki dawo baya so ku yi ban kwana. Abota kamar ya jini ɗaya rabuwa ba daɗi ba. Dawo gida don Allah sauke kayanka. Da garin mai da zafi ba ka koma ba. Gari zafi aboki dawo dawo. Wai go juyo zuciya tana ta bulaye dawo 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 dawo. Wurin da nake zance na yarje amince. Don babu kai yaya ne za na kasance. Arziki mun samu yaya za mu bitirce. Naka nawa ne arzikin baka ware ba. Aburi za ka yi aboki dawo baya so ku yi ban kwana. Abota kamar ya jini ɗaya rabuwa ba daɗi ba. Na yarda ni na amince zan zauna ba zan koma ba. Komai ka nema ko na ba zan ce na kiya ba. Tamkar ka a tarihi aboki ban jiya ba. Soyayya ta Allah ɗan adam ba zai raba ba. Aburi za ka yi aboki dawo baya so ku yi ban kwana. Abota kamar ya jini ɗaya rabuwa ba daɗi ba. Taho ya ka abokina taho karmi ban kwana. Dawo dawo gida garin mu bai maka zafi ba. Za kai aboki na abadan ba ban kwana. Dole zan dawo nisa na ba zai maka daɗi ba.